Gaskiya ne, wannan baiwan Allahn da kuke gani sunanta Ariana Grande. 'Yar ƙasar America ce kuma mawaƙiya ce tana kuma rubuta waƙa, tana kuma yin acting ɗin fina-finai. To abin magana a nan shine, hotonta ne yanzu yake ta yawo a kafafen sada zumunta, a inda wasu masoyanta suke cikin damuwa matuƙa, a inda ta zama gaba ɗaya kun ganta a bushe kamar tana da cutan kansa ne ko wane damuwa ne ta shiga, Allahu a'lam. Yawancin kuma mawaƙan America ɗinnan sai ka ga mutum ya taso a yarintansa yana da kyau, yana da lafiya. In ya ɗan kwana biyu lokacin da kuɗi ya shiga da ya kamata ya kasance ya ƙara kyau, ya ƙara murmurewa, sai ga mutum ya tsabure, ya bushe, ya zama kaman wani sandan, busasshen itace ko kuma wani sandan busasshen rake. Subhanallah. Kai, watan malam duk halin da ka tsinci kanka kawai ka gode wa Allah. Gaskiya wasu wanda suke neman su kasance Allah ya musu arziki ta hanyar ɗaukaka irin wa'annan a ƙasashensu na Turawan nan, da yawansu gaskiya suna shiga wani hali wanda daga su sai Allahnsu kawai suka san wane irin hali suke shiga. Kai, Allah kawai ya kare mu.